na farko da ya zama wajibi kowa ya dinga yi, akwai dafa'i a kanka, akwai dafa'i ga kowa da kowa da za ka iya yi. Na farko kasanmu mu dinga karanta laƙar jawakun kafa 9 kullum da safe da yamma, kafa 9 kowa ya dinga karantawa. In masallaci ne a faɗa a yi. Abinda za a cika na 10 da shi shine suratul ikhlas qul huwallahu daya, ita kuma ba numfashi, da niyyar Allah ka tunkuɗe mana wannan bala'in da muke ciki a ƙasar Najeriya. Sannan an sani kullum muna maganar a dinga karanta Allahumma kashif anna min al-bala'i ma la yakashifuhu ghayruka kafa 21 ko duk sallah ko da safe da yamma a dinga yi. Allahumma kashif anna min al-bala'i ma la yakashifuhu ghayruka. Wanda ya ji wannan sako ya sanar da wanda bai ji ba. A duk duniya inda mumini yake